Aisha mai kyau. Ko ina da yau sai ka ji ana faɗin Aisha Indo, Aisha mai kyau, Aisha ga annabu, Aisha ga ta da kyau. To ku ɗauka tamburanta yau gara a Habs, wannan kiɗan kire Indo Aisha, wannan naki ne ga annabu maganin kukanmu. Tana taimako gurin marayun namu. Tana da kulawa da matan namu. Yawa gidanmu su ma sun samu. Murna ake gani ba kowa samu. Abinda kike an yaba an tumbu. To Allah na bata ita tana bamu. Wannan kiɗan ne na antin tamu. Al'ara lafiya rayya da ne Aisha mai kyau. Ayye na faɗa na ƙara banga kamar ke ba. An yi masu kyau da yawa kamar ki ne ba ayyo ba. Ka ta nan fara ta tas mai kama da kyan duba. Zuciyar ta ba haka take cuta ba ta yo ba. Damunar uwar albarka yaya ba zan zo ba. Sai ne Musa taho gani za ki gaba ba. Ranar murna ga Musa gaba ba. Godiya ba ta kare gunki a ikun baba. Sai ku taho ku je gurin aikin Aisha da Fati. Na taimaki mata da dama wasu ta ba su jari. Mata sun zo suna ta san barka kin ba su tsari. Madalla in ji yan maza suka ce kin ba su kuzari. Su takwas suka ce babura a tsari. Yan makaranta kududu a ina da tsari. Asibitin take da yiwa magani a tsari. Idan aka je batun warayi a ina da tsari. Sai wata ran ta ce wa Musa to taho da sauri. Ta bashi kuɗi gami da mota Saudiya da sauri. Addu'a muke a gurin ki an ji ta mu. Nusi ya ce na zo na gode. Yarima ake batu kuɗa ne ko gaba dai muka ce gaba dai. Sai ku taho ku je gurin aikin Aisha da Fati. Gaba dai muka ce gaba dai kar ki tsaya. Sai ku taho ku je gurin aikin Aisha da Fati. Matasa na tabbatar gaba dai suka ce gaba dai kar ki tsaya. Aisha mai kyau Allah ne za ya biya ki. Kika ce gaba dai muka ce gaba dai sai ki daga. Ta ce ina da dama da ke ce sarauniya kar ki tsaya gaba dai muka ce gaba dai kyau ki daga. Allah ya saura shi amin. Allah na cikin taimakon bawa matukar bawa yana cikin taimakon dan uwansa.